Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ina so a yi fartajen wannan bidiyon a yi lakin. Bidiyo ne na wasu wanda suka shirya wata kungiya da ake cewa wai Alliance de Democratic de Sahel. Kamar mu yadda muka san kungiyar ta su Alliance de Delinquent de Sahel. Wayannan su ne delinquent na Sahel da kuke ji. Wayannan su ne. Su ne delinquent na Sahel waɗanda turawa suka can suna manipulate, suna can suna tele gidekin su. Ana hada kai da su a zo a cuci kasashen su. Wayyo Allah. Wayyo Allah da rashin sani. Karatun ku bai unwane ku ba. Karatun ku bai unwane ku ba, na ba ku na tsaida ku zama shaida. Ina so don Allah don Annabi ku kawo mini balarabe guda hada can da aka Iran wanda a can yana hada kai na nuna cewa ba su yarda wannan hada da Iran gayi ba. Hada da Amurka gayi ina so ku ka ba Amurka guda wanda bai yarda da hada da Amurka gayi ba. Hada da Iran kai ina so ku kawo Iranian guda wanda bai yarda da hada da Iran can tana yi da kasashe ba. Sai ku da Allah Ubangiji a zo muku rishin hankali da Allah ya sa karatun da kuka yi manipulating kuna an kai tun farkon karatun ku dama an yi telegide ne. Tun karatun da kuka yi dama farko haka dai Allah Ubangiji a zo ku. Allah ya sawo muku bakin ciki a zuciyoyinku. Sai ku ga menene yanzu za ku yi? Za ku je ku hada wanda za ku yi da tunda kun sani turawa su ba sa son wannan kungiya ta IS. To yanzu su za ku hada kai da su yar za a yi a wace wannan kungiyar. To ina tambayar ku su turawa mun san riba su idan wannan kungiyar ta wace. Su kuma a riba ku. Ai ku dawo sama iko ku to ku mallake mu ko. To muna nan da ku. In dai ba za ku bi hanyar neman iko ta hanya ta kirki ba sai ta wannan hanyar za ku yi to muna nan da ku wace ikon ku to ga ƙasa da Allah Ubangiji a zo muku bikin ciki mine ne wannan abun yan uwa ku dibi taron da an kai ku dibi ƴan Niger ku kuno kuke fu asab ga ƙasar ku nan wallahi ƴan Niger waɗanda ke cikin wannan kungiya ƴan Niger waɗanda ke cikin wannan kungiya wallahi ga ƙasar ku nan ku diba ku nawa ke cikin taron nan ƴan Burkina dan Mali ba a wuce samu mutum guda ce duk gaba ɗayan ku ƴan Niger ne ku ne kuka je kuka hada wata kungiya can daban dan Allah ya tura muku bikin ciki a zuciyoyinku ku ji tsoron Allah ku tabbatar da za ku mutu a lokacin da kuka yi ikon nan ba ku yi da mana haka na tawaru ba yanzu ha idon magi sun bude saboda ƴan Niger ko in ce ƴan kasashen Sahel idanun sun bude abinda kuke nihin nan an gane da ku da masu gidajen ku turawa abinda kuke nihin nan an gano abinda kuke nihi duk kuma abinda kuka sama gaba mun gane mun san menene manufar ku mun gano saboda ku tunani ku da Nigeria ina so ku yi tunani na ba ku tambaya tsakanin ku da Allah yaushe marabin Niger a wannan lokacin ka zo ka samu buhun hatsi bai wuce jikka 20 ba a wannan lokacin da muke yaushe bar ka samu buhun hatsi bin san kilo buhun shinkafa kilo 25 a wannan lokacin da muke jikka 9 to ku diba abin da talaka ga so kenan shi na talaka dade wadin ku yi ko ka tsiya yanzu mun samu wanda gayi ba mu yarda a kubce muna dan haka wannan ina faɗa muku ku da kuka taho da siyasa nan to ba ku iya ta mun samu wanda ku iya siyasa kun gane ko dama wanda kuka doka duke da kuka doka kuka hitar ita to ku ta in ta kare amu ga mu kasar in ta kare mun ga mucin kasar ku ji tsoron Allah ku sadda Allah zai tace ku tambaye ku gobe ko da dama ba cikakken masana Allah kuke ba saura ma daga cikin ku saura na ma muka kira ƴan Niger saura daga cikin ku ma ba ƴan Niger bane kuma ba ƴan Mali bane ba ƴan Burkina bane can ku kun san ko ƴan ina kuke an ce in mai nasa tadda adalahi an ce to duk mai buga tanda ya hilahi kun gani duk abin da kun haka ake cikin nan ku kuka kawo shi duk wani rikicin da ake cikin nan ku kuka kawo shi a lokacin da kuke tare da gwamnatin nan ganin kuka yi ku duniyar ma gaba ɗaya ta ku ce yadda kuke so za ku takawa ba ku dibi uban kowa da gashin kai ba sai ku ga kowa bai san komai ku kuka sani to yau sai Allah ya gwada muku shine wa azzama sha'arahu shine biye da hilmul ko ala kulli shay'in qadir da haka ku je ku yi hankuri